Sharif Production. Lale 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 maraba, lale maraba sojawa mu Niger. Lale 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 maraba, lale maraba sojawa mu Niger. Sabin kundune sunana, BSR tawayo zane na kwana. In gaishe su 'yan maza masu suna, yau waƙar ta suci mazan ƙasa na. Bayan na noportan ya mai doso gajijina ta, noportar maradi ku da na tawa gajijina ta, noportar daga dasku da na difa ga gaisuwa ta, noportar zandar etin laberi gajijina ta. Lale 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 maraba, lale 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 maraba sojawa mu Niger. Que chaque prière j'implore à Dieu de veiller sur vous, soldats de mon pays, et de vous protéger. Aïe, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Lale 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 maraba, lale maraba sojawa mu Niger. BSR tawayo ba kunkune ni, sarjan jamraci ya kawo ni, aboki ne koko ya gare ni, amsar na gunsa shi za ya bani. Sarjan camza ka zama bin misali, abun mai natsuwa ke samun hankali, idan ba natsuwa ku ce ba hankali. Sarjan camza masu maganin tashin hankali. Lale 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 maraba, lale maraba sojawa mu Niger. Cet homme est très important pour moi. Il reste une personne inoubliable dans ma vie. Que Dieu te protège mon frère Camza. Aïe, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Lale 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 maraba, lale maraba sojawa mu Niger. Ga gaisuwa ta gare ka Sarjan Tijani, wannan jinjinar ka ce Sarjan Tijani, zuciyar ka ta yi sanyi Tijani, ki gudu sa gudu Sarjan Tijani. Zan wuce in gaida Sarjan Azo, ga gwarzon Sarjan mai kwazo, abokin camza gani ni ma yau na zo, in waƙe ku har ku ɗora yanar gizo. Je m'adresse à vous Sergent Tijani et Sergent Azo. Je vous encourage vivement à combattre les ennemis de notre pays, le Niger. Aïe, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Lale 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 maraba, lale maraba sojawa mu Niger. A basu wuta Sarjan Fatige, har su kai siyo Fatige. Sojawa na mu Niger ba su Fatige. Sarjan Fatige, amanar Camza shi da Sarjan Abbas. Gani na zo gare ka Sarjan Abbas, nasara da jinjina Sarjan Abbas. Abbas wuta Sarjan Abbas. Tous sont des promotions 015. Continuez à préserver dans vos efforts. Haya, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Lale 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 maraba, lale maraba sojawa mu Niger. Ina shofar bulande mai taka ilimi, Ɗayyabu Amadu wanda bai tsoron komi. Gaishe ka nake Sarjan Aliyu ɗan kwanni jarumi, gaishe ka nake Kaporal Bello mai kasance gumi. Masu ado da wuta kullum a jikinsu, karan set ita ce babbar yarsu, ko
iska ko ruwa tana bayan su dan su kare lafiyar 'yan ƙasarsu. Je vous respecte et je vous respecte, je vous respecte tous nos porteurs du Niger. Hayya, 1, 2, 1, 2, 1, 2.